komai na da lokaci ba wasa ba. Ilahu ka yarje mu kai gaci komai tsanani ka kara tsare mu dinga aikin barauni. Gangar ta maza ce ba ta yi kamar 'yan yara ba, abin al'ajabi da lokaci ba wasa ba. Mahaifana ina gaishe ku, 'yan uwana ina gaishe ku. Abdul Haske ne na zo gidan in gaishe ku, ni ne na zo gidan in gaishe ku. Ga kwantenar waka kuma ga haske mai kwantena. Yau na yi shirin waka domin zana gaida babana. To na gode Alhaji Aibu babana, mai alkairi abadan baya tabewa. Alhaji ka zama tubalin da ba a turewa, sannan ka zama ginshiki da bangon dafawa. Kamanninka sai na kuma nunawa, tunaninka yana da karawa, saurarinka suna da haskawa. Kai da ganin Alhaji Shaibu akwai kyauta babba, mafarkin mai ilimi daban dan jahili sosai. Hajiya Aisha mamana, haske ɗanki ne ke gaishe ki. 'Yan uwana kuma so haske na ne ke gaishe ku. Ku taka sosai, haske na ne ke gaishe ku. Alhaji Kabiru ina gaishe ka, injiniya Abu na gaishe ka. Alhaji Muntari ina gaishe ka, yaya na Sadiq kai ma na gaishe ka. Yaya Halle kai ma na gaishe ka, yaya Sankwam na gaishe ka. Musti ɗan kasuwa ina gaishe ka, Nafisa Nafsi ke ma na gaishe ki. Fatiti ma ke ma na gaishe ki, Ummi da Amina kuma na gaishe ku. Abba ina gaishe ka, Abdurrahman ina gaishe ka. Taro ba ku bai kai taro ba, mai waka shimfiɗa tabarma, tafiya da kuɗi mai daɗi. Ba za ni manta da kai ba, mai gida na Musa wakili na gaishe ka. Ni haske ina ta gaishe ka, Allah ya ja da kwananka, Allah ya ja da kwananka. Ni haske ne nake ta gaishe ka, MB yana ta gaishe ka, wadda ma shi ma yana ta gaishe ka. Abban Hanif yana gaishe